Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda muke gaya muku cewa idan zaka samu free ton kyauta ba tare da ka sha wahala ba. Mun san ton yanzu yana da matuƙar tsada. Ton yana da dala 100, wai dala 7 da wani abu. Kuɗin sun kai wajen 10,000 da wani abu. To dan ka samu ton kyauta. Misali yanzu ga link ɗin nan, wannan misali. Ni na ji shi ne ta cikin WhatsApp. Yanzu wannan link ɗin na taɓa shi. Kagan shi? Zai kai ni cikin Telegram direct. Yawa. Kagan shi? Sai ka danna start now. Bayan start za shi shiga. To anan za ga sun baka wata amsa da suke so ka basu. Gashi za ka ga sun baka amsa gata nan. Nan suka ce 57. A cire 30 saura nawa kenan ya kama. Idan ka yi calculating za ka ga saura 27. To 27 ɗin nan ake so ka zo ka sanya musu a nan. Shaf sai ka zo ka sa 27 sai ka tura. Kana tura musu ne zai faru. Kaga nan suka ce correct. Ya yi daidai da ake so sai ka danna continue. Bayan ka danna continue sai suka ce choosing language, ka zaɓi yaren da kake so. Zan zaɓi English. Continue. Ka gan shi? To nan suka nuna mana nan ake so ka zo ka yi abin ɗinsu, ka yi following ɗinsu ko join ɗinsu a crypto. Sunan nasu gashi nan sai ka danna kanshi. Gashi sai ka yi join, sai ka yi back, sai ka danna cikin subscription ɗin nan. Ka gan shi? Sai ka ce welcome to Annabi, you have successful subscription. Ka gan shi a daidai har sun bamu guda 50 gashi nan. Ka gan shi? Sai mu danna continue. To ka gan shi anan. Balas ɗin mu da yake kai. Ka ga balas ɗin mana. Nan yawa balas ton shi ma ha gan shi nan ba komai a ciki. To shi nan ana buƙatar ka referral link ɗinka nan, in ka ɗauki link ɗin ka tura mutum ya bi. Za su dinga ba shi commission, ma'ana shi ne zai samu balas ɗin shi ya taru anan. In ka ɗauki wannan ka danne kanshi. In ka danne kanshi sai ka je ka yi posting ɗin shi a inda kake so. Ko ka tura wani naka na ba za ka so yi ba cikin abokanka da waye. In ka je ka yi shaf insha Allah za ka haɗa. Sai nan da ka rubuta ka danna shi. A gashin suka ce nan ka danna su a ƙwara 300 gashi nan. Wannan ƙwara 70, wannan ƙwara 30. Ka taɓa su misali. Sai ka danna. To kar ku manta za ku samu link ɗin nan a ƙasan comment section ko description. Faka sai a sauri a je a fara, kar da nan ta wuce ka. Check test status. Sai ka danna. Ka ga nan da yi ba sai a danna waje again. Gashi ya yi done. Sai ka danna. To inda aka lura yanzu dama na da guda 50. Dan ka taɓa wancan ka ga nan balas ɗin ya ƙaru ya zama 350. Again sai ka dawo ka ƙara taɓa nan ɗin dai sai ka shiga wannan mai 70. Shi ma checking shi ma gashi duba balas ɗin ya zama 420. Again sai ka ƙara koma sai ka zo na ukun wannan shi ma check shi ma gashi yayi. Yanzu da ka duba za ka ga balas ɗin da gare mu akai gashi nan kwana 440 da 50 gashi. Suna ba da daily claiming da 24 hours gashi nan. Da lokacin da ka buga danna shi za su ƙara ma balas ɗin kwara 20 na gaske ba da barin mutum. Ka shiga shi daily claiming ka gan shi successful claiming 20. Ka gan shi suka bamu suna suka ce 24 hours to claiming more, sai 24 hours sai ka dawa ka danna shi. Yanzu ka ga balas ɗin mu 470. To shi ne abin da za ka sai kuma nan za ka iya zuwa ka shiga ka yi connecting wallet ɗinka. Kai connecting wallet shi kenan ta tonkifa. Ga wurin nan ma inda suke cewa wannan n tonkifa ɗin nan. Tana gashi nan. Ka gani? Minimum withdrawal ɗinsu ma 0.5 ne. Ko 1 ton ko 2.5 ton. Kana kai 0.5 za ka iya cire shi ma kai withdrawal ɗin shi zuwa cikin tonkifa ka. To alhamdulillah. Ana maka ƙarshe da Allah ya share ɗin bidiyon na 'yan uwa. Kowa da kowa amfani da shi, mun gode.